annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana sakamakon wani sahabi da ainihin ya tambaye shi, wato Sufyan bin Abdullahi Thaqafi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Yake tambayar annabi alaihi wassalatu wassalam cewa ya ainihin gaya masa wani zance a cikin musulunci wanda wannan zancen ba zai je ya tambayi waninsa ba. Annabi alaihi salatu wassalam sai yake gaya masa, yake ba shi amsa cewa qul amantu billah thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah thumma istaqim, sannan ka daidaita. Wato sai a yi littafi guda gashi annabi ya gaya masa, ya gaya masa wani zance a cikin addini wanda ba zai je ya tambayi waninsa ba. annabi bai ta bayani kaza da kaza da kaza, sai ya ce a qul amantu billah thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka daidaita. Ya imani da Allah, ya yadda akwai Allah, ya ainihin ya imani da littafin da Allah ya saukar, ya yi imani da manzannin da Allah ya turo, ya yi imani da dukkanin abin da ya zo daga wajen Allah. Manzo Allah bai bar shi haka ba, sun mastaqim. Shi yasa malamai suka ce al-imanu wato ba kawai fada bane da baki, wannan sun mastaqim malamai suka ce ai ya dawwama akan abin da ya fada din, dawwama akan da'a ga Allah shine sun mastaqim, ya dawwama akan da'a. Bayan ya yi imani sai ya dawwama akan abin da ya faɗa, ashhadu an la ilaha illallah ya faɗa. Shi sa malamai suke ce al-imanu qawlan wa amalan. Imani wato faɗa ne da baki, zance ne, sannan kuma aiki ne da gabbai, sannan kuma wato kudircewa ne a cikin zuciya, yana haɗuwa abu guda uku. Shi sa malamai suka ce al-imanu yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana kuma me raguwa. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, yana karuwa ta hanyar da'a ga Allah, yana kuma yin ƙasa ta hanyar saban Allah. Ana jaddada shi, ainihin wato sabunta shi. Na daga cikin da'a ga Allah wato kiyaye harshe, wato ambatan Allah, tasbihi, karatun alqur'ani. Manzo Allah ya gaya mana cewa kada wato harshen bawa ya zaman face ɗanye yana mai ambatan Allah, yana ambatan Allah, subhanallah subhanallah. Abu ya baka mamaki ko ya baka rashin jin daɗi, ambaci Allah. Mutum ya saba da haka. Wani zaka ga abu ya burge shi sai ya zagi, abin ya kai jin daɗi sosai kenan sai ka ji an sako ashar, subhanallah. Mutum ya saba wa bakin shi istirja'i, idan wani abu na rashin jin daɗi ya samu bawa, sifa ce ta masu wato tsoron Allah, kamar yadda Allah yake bayani cewa alladhina idza asabatuhum musiba yace qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Na daga cikin da'a ga Allah din dawwama akan wannan wato al-imanu billah din, kiyaye harshe. Allah ya ce wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da Allah da bawaye Allah zai tambaye shi. Kada mutum ya bada labarin da bai sani ba, kada ya faɗa abin da bai sani ba, duk za a tambaye shi akai. Na daga cikin da'a ga Allah dawwama din wato azzikr, ambatan Allah, karatun alqur'ani shine wato mafificin ambatan Allah, shine ainihin wato mafificin ambatan Allah. Allah ya ainihin ambace shi da azzikr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da azzikr, ma'ana alqur'ani, kuma mu za mu kare shi, mu za mu kare shi daga akwai a cikin wato abin da yake sababawa bawa rayuwa mai kunci, kau da kai daga abin da Allah ya ainihin saukar, alqur'ani. Allah ya ce wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma.
wa man arada an zikri in ji Allah wanda duk ya kau da kai daga barin ambatona ya kau da kai ba ya juya ya juya ba ya kau da kai ma'ana bai damu da me alqur'ani yace ba menene alqur'ani yace yaya aya kaza me take nufi Allah me yake nufi a guri kaza bai damu ba damuwarsa kawai ya za a yi a rayu me za a tara Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka yana da rayuwa mai kunci inji Allah Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma kuma a ranar alkiyama za mu tashe shi a matsayin mai makahu zai tambayi Allah qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira ya Allah me yasa ka tashe ni a matsayin makahu da na kasance ina gani sai Allah ya ce masa to ai kai ma daɗin ayoyinmu sun zo maka sai ka kawo da kai don haka yau ma rana ce da za mu manta da kai haga ashe mu karanta alƙur'ani mu san ma'anonin alƙur'ani ba karatun ba kaɗai mu san me muke faɗa wannan shine abu mai wahala ana karanta alƙur'ani ƙwarai ana biya shi amma menene saƙon da yake cikin alƙur'ani ɗin shi ne zai tabbatar da bawa akan al'imanu billah ɗin da wannan sahabi yake tambayar annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa zancen da ba zai je tambayi waninsa ba annabi sai yake gaya masa cewa ya ce na yi imani da Allah sannan ya daidaita akan wannan abu wanda daidaitan dawwamar akai ɗin shi ne aiki wato ake cewa ba farkon ba ƙarshen Allah ubangiji ya mana ƙarshe mai kyau Allah yake cewa wal aqibatu lil muttaqin kyakkyawan ƙarshe yana ga masu ne taqwa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun Allah yana ainihin wato tare da masu taqwa sune masu kyautatawa kuma mutum ba zai zamanto muhsini ba sai na wato da'a ga Allah sai na biyayya ga Allah yana bin wato ahkam na wato shari'a bai bin sarran shi ko kuma bai zaɓa a ciki wannan ya mun daidai wannan bai mun daidai ba kullu ma ja'a min indillah sami'ina wa ata'ana ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wannan dawwama akan ta'a din Allah ya tabbatar da mu akan shi hadisi ya ainihin tabbata cewa zaka ga farkon mutum yana ta aiki irin na yan aljanna hatta ma bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab فيعمل بعمل أهل النار فيسبقها فيعمل بعمل أهل الجنة فيسبقها zai ta aiki irin na yan aljanna zai ta yi Allah ya kiyaye sai karshen abin ya zo sai kuma ya aikata aiki irin na yan wuta ba ruwan Allah kuma sai ya shiga wuta farko zai ta aiki irin na yan wuta zai ta yi har sai an taho gargara karshe sai kuma ya aikata aiki irin na yan aljanna ya shiga addini ya aikata aikin kuma Allah sai ya karbe shi sai ya sashi a ina aljanna domin aljannan da wutan din na Allah ne kuma dukkaninsa bayinsa ne ba mai cewa dan me Allah ta'ala ya datar da mu Allah ya mana jagora